saboda haka malaman ahli sunna dole ne ku tsaya akan gaskiya, duk wata kaucewa ba ta ku bace. Kudi me, kudi su ne mafi kaskanci daga cikin baiwar da Allah ke wa bawa, saboda har kafirai har arna yana ba da kudi daraja ce kafiri ba zai samu ba. Ma kudi ba su ke nuna daraja ba. Kana malami ka tsaya ma sunna sai ka tsaya kana zigza, kana malami ka tsaya wa gaskiya sai ka koma ka hada kai da kafirai da fasikai da zindikai.